Yayin da damunar wannan shekarar ta yi nisa, kuma hukumar kula da hasashe yanayi ta ƙasa ta yi hasashen cewa babu shakka za a samu ambaliyar ruwa a wasu jihohi na ƙasar nan har 31, ciki ko har da nan jihar Kaduna. A wani mataki na yin rigakafi na kare aukuwar wannan ambaliya, gwamnatin jihar Kaduna ta hannun ma'aikatar kula da muhalli ta kaddamar da shirin yashe magudanar ruwa domin tabbatar da ganin an baiwa ruwa damar wucewa yadda ya kamata domin dakile wannan matsala ta ambaliya. Wannan aikin gangamin yashe magudanar ruwan, wanda za a shafe tsawon makonni 2 ana gudanar da shi, ma'aikatar ne karkashin jagorancin Alhaji Abubakar Buba, kwamishinan ma'aikatar, aka kaddamar tare da haɗin gwiwar shirin nan na akrisal da ke yaƙi da zaizayar ƙasa da kuma gurɓacewar muhalli, wanda aka kaddamar a Mando da ke Kaduna. Wannan shiri dai an bayyana cewa zai taimaka ainihin wajen tabbatar da ganin an share magudanar ruwan don kare aukuwar ambaliyar ruwan. Da yake jawabi a lokacin taron, kwamishinan muhalli na jihar Kaduna Alhaji Abubakar Buba ya ja hankalin jama'a su nisanci zubar da shara a magudanar ruwa tare da nisantar duk wani abu da ka iya haifar da ambaliya. Sai bayyana buƙatar ganin al'umma sun kasance masu tsabtace muhallinsu yadda ya dace. Jihohi kusan guda 31 da ake sa ran cewa idan ba a yi hankali ba za a samu ambaliyar ruwa. Dalilin haka ne mu a jihar Kaduna mai girma gwamnan jihar Kaduna Sanata Obasani ya ce mana duk wasu masu ruwa da tsaki da ke wannan a cikin gwamnatin shi mu haɗa kanmu mu fito da hanyoyin da za mu tabbatar cewa an kare wannan ambaliyar ruwa da in ya zo ba za a samu ba. Cikin hukuncin Allah duk masu ruwa da tsakin mun haɗa kanmu, dalilin da yasa kenan kaga yanzu mun fito mun zo nan wurin domin mu kaddamar da yashe magudanar ruwa a jihar Kaduna. Muna sa ran Allah ya za a yashe magudanar ruwa kusan a garuruwan nan cikin garin kwarai Kaduna da karamar hukumar Igabi da Ciki da Zaria da Kafancan. Kuma in Allah so ya yarda za mu yi amfani da dukkan abin da ya dace, watan su al'umman da suke wurin kenan da yake su zamanto cewa da su za a yi aikin. A jawabinsa, jami'in shirin akrisal na jihar Kaduna Jibril Dahiru Rufa'i ya yabawa namijin kokarin gwamnatin jihar Kaduna ne bisa bullo da wannan shiri na yashe magudanar ruwan domin tabbatar da ganin an inganta muhalli da kuma inganta tsabtar muhallin don kare aukuwan ambaliyan. Kiran su daina zuba wannan shara. Gwamnati akwai inda ta keɓe kowane community a cikin unguwa, an keɓe designated dump site wanda yake kowa zai fito da sharan shi zuba a wurin. Amma idan ka zuba ruwa a ciki, in ka zuba sai ka ga ruwa na zuwa, sai ka zuba a hanyar ruwa zai kai rafi. Rafin nan kuma akwai abin da shine yake zuwa ake treating ruwan da ake sha, zai kara ma yawan cututtuka da noman rani da muke a wannan wurin. Wannan dai shiri na yashi magudanar ruwa, wanda za a shafe tsawon lokaci ana yin sa a manyan garuruwan jihar Kaduna da suka hada da Kafancan da ke kudanci da cikin garin Kaduna da kuma Zaria.